daur ɗin Imam Khomeini akwai wani abin da ya ba da mamaki wanda yake da can muna iya cewa ba a san shi ba sosai, shine daur ɗin mata wanda a faɗin Imam Khomeini ya ce sun ba da gudunmuwan da ya fi yawa. wani na ji da kunna wani shi ɗan Iran ke gamana zuwa na Iran na farko bayan revolution yau shekara kusan 42 kenan, 40 ba ma kusa 42 da suka wuce. To sai ke cewa ai mata ma suka jawo maza, ya ce mutum sai ya zama shi bai goyi bayan al'amuran ba, amma sai ya dawo gida ya samu babu ko 'yar uwansa ko matarsa da 'yar uwansa da sun shahada, to sai shi ma ya ga cewa me yake jira, to sai ya zama haka nan. To shi sai ya zama daur ɗin matasa musamman mata ba a bar su a baya ba, in ba a ce sun yi kunnen doki ba da maza, to fa ana iya cewa ma sun mafi su ne, su ma suka fi yawa, saboda ainihin su wannan wani abu ne wanda ba a saba ba shi kuma daur ɗin mace al'amari. To a ra'ayin duk dai zaka ga matasa ne, su ne dai sukan ba da rayukan nasu, su ne sukan dake, sukan sha wahala har ya zuwa nasara.